ga ya haya bello mai matasa dan bello mun yi kira ya amsa mai matasa dan bello tashi mu je aiki sannu mazan yaƙi chief of staff shi ya ce kuma fara shiri lokaci ya yi to kaga nan ne gida sai ka bani bigo da takarda in shiga inda akwai wani abin zan taɓa ka to shikenan Mazinduma APC gidan ya haya bello 2023 mana shekarar ta matasa ce. Salamu alaikum. Amma alaikum assalam. A'a, 'yan mata daga ina? Zauna? Bismillah zauna. Ina yin Lafiya kalau. ina gajiya. Ba gajiya. To dama na zo ne in gaya miki abin alheri ne ya same mu shine muke bi gida-gida don kowa ma ya dandala alheri. Dan takara muke da shi. Yaya Bello wanda shine alheri a gare mu gaba ɗayan mu. To, dan takara ka ji yarinya da ke ni biyu. Dan takara ne da ke? Wannan dan takarar da kuke gani shine dan takara guda ɗaya tilo da zai dawo mana da martabar ƙasar mu. Shine zai inganta mana ilimi, ruwan sha da tsaro. Shine zai dawo mana da tattalin arzikin ƙasar mu cikin hayyacinsa. Saboda haka muke so ku zaɓe shi. Dan ƙasar mu ta zauna lafiya mu sami ingantacciyar rayuwa. Har wani dan takara kike da shi? Kina mamaki ne? Dole in mamaki ɗan ai abin mamaki ne. A ce yarinya karama kamar ki ita ta kawo mana tallan dan takara. Alsa alkhairi ne a gare mu. Ba wani abin mamaki a neman tsira da rayuwa. Sai muke mu ga mun tsirar da rayuwar mu saboda haka shi yasa muka kasa zama. Har sai mun same ku mun ga kun zaɓe shi. ga mu nan a cikin tafiyar ga ya haya mai To ga wannan. Bayan siyan yancin ku bane mun ba ku ne don ku rage zafi. Ke ina kika samu wannan? Daga YBN Abdul Ahmad ya ce a raba muku. To, yan nan. Abba walida! Abba walida! na Fito ka ga wani abin al'ajabi wata yarinya ce ta zo mana da ɗan takara. ya kai ne uwar gida ya kai Ka ga wata yarinya ce ta kawo mana kuɗi. Ta ce mana ƙarƙashin jagorancin ya haya Bello. kana yana Ga ta nan. ke Ƙungiyar YBN ƙarƙashin jagorancin Abdul Ahmad ce ta ce a kawo. ki kawo mana kuɗin ga ke da waye yana waje ku tashi mu je Ngo. ga takardun ki mu je mu je a matsayin karshe da ƙurewa mun kama kafa da ma'aiki tun da daɗewa karshen magana assalamu alaikum Amma alaikum salam. barka ne Ina gajiya. malam tare kuke da wannan baiwa Allah Tare muke. to ta zo ta same ni da kuɗi ni naira 5,000 ka gansu to ka san yanzu ka yaro da kuɗi ka tambaya me yake To kafin dai in fara komai, naga kuɗin ne suka baka mamaki. gaskiya Wannan kuɗi da muka bayar ita ta kai muku, kuma muna sana ta kai muku. Ba kuɗi ne na sayan yanci ba. Kuɗi ne na rage zafi. Wanda ƙungiyar YBN take rabawa. Karkashin jagorancin Abdul Ahmad. Program ne muke yin sa Yahaya Bello at your doorstep. To shine muka zo don mu same ku mu muku bayani. 2023 muna so ku zaɓi Yahaya Bello. ubangiji Allah ya tabbatar Shine matashi na matasa, shine wanda matashi mai karsashi wanda zai dawo mana da martaban naki. Ƙananan yara su ne suke jagorancin wannan abu. Sun ce suna so lalle kuskuren da manya suka yi wancan lokacin ba su zaɓa musu abin da ya dace gare su ba, to yanzu ba za su sake yi ba. Shi yasa aka yi Yahaya Bello a Tuya Doorstep. Suke bi gida-gida da kansu, suke shiga, suke faɗakar da iyalinmu, suke wayar musu da kai dangane da wannan tafiya ta Yahaya Bello. Allah sarki ai wannan namiji ne da zirtacce matashi ai ka san yanzu su yanzu gaba ɗaya yara hankalinsu ya koma kan matasa Ai ko sun abin da suka faɗa ɗin gaskiya ne. yarinya Bilkisun Yahaya Bello sunan. a'a to Jagorar ƙananan yara sanin bilkisu ta tafiya Yahaya Bello. a'a war gida aiki alheri ne ya same mu A'a, mai gida abin alkhairi ne ya samu. abin alheri ne ya samu
To alhamdulillah ai haka ake so. Ya haya Bello matashi na matasa. Ai mu alheri ne a gare mu. To alhamdulillah. Ga ya haya Bello. Mai matasa ɗan Bello. Mun yi kira ya amsa. Mai matasa ɗan Bello. Tashi mu je